kuma ya zo gari kafin su buga da suka tabbatar da sai yancin abin kuma sai suka je suka buga haka abin da ya faru da BBC kuma sai da suka zo suka gani wakilin su da ya zo ya gani ya tabbatar da gaske ne wakilda tatun da nuna masa ba zai ɗauki labarin ba shi ne sai ya ɗauki labari ya yi hira da a kan abin to wannan shi ne abin da na fi so in cewa wannan kwamiti ina ƙara roƙo a gare su cewa su wannan aiki tsakanin da Allah duniya na gani wannan abu ne da shafa al'ummar jihar Kano kuma ba wai dan siyasa aka yi wannan abu ba idan dan siyasa ne jama'a ba su ga wato wannan bidiyo sa watakil da kuɗi zan je a bani na ki saka su bayan haka ina so mu ƙara tabbatar da jama'a cewa wannan abu ba siyasa ba ce a ciki domin wallahi da ke faɗa akwai attajiran da ya kira ni ya neme ni ya ce in zo kan magana wannan bidiyo sa da ya ga mun yi labari a kansu shi ma ya gani ya tabbatar da siyancin su ya ce to zai kai ni kasar waje da iyali na mu je mu zauna saboda kula da lafiya ta sai na ji daɗi can washe gari sai zo ce amma yau zan saki ba sai an gama canjin yan takara saboda idan ABC ta zama an gama canjin yan takara ta tabbatar da za a canja gwamna sai na ce a'a wallahi ni ba dan siyasa ba ne dole wannan abun tunda aiki na nake na da wane ne wannan misali wane ne wannan babu daɗi a tona asirin shi to ina so a bayanan da za ka gabatar da su sai abin da za mu iya sabsanti